ai ke kika cusa kanki a wannan masifan. Shi annabi ya ce in an zo maganan aure kafin a fara soyayya a duba addininsa da ɗabi'unsa. Yanzu wajen aikinsa inda ta bi shawaran annabi za ta gagara gane gaskiya ya gaya mata ko ƙarya? Idan da ta bi shawaran annabi za ta gagara gane yana da mata ko bai da mata? Ka gani? To yanzu kaga in abun da ta fada ciki ita ta taimaka ta fada. Da ta bi shawaran annabinta da binciken za ta fara kafin soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To musulunci ya zo kuma ita soyayya. Oh Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Su 'yan duniya suna ganin kamar ƙauyanci ne wannan irin tsarin addini ne. Oh